A kashi na 4 mun tsaya inda take ce masa takaddunta sun kammala, idan Allah ya kai mu gobe za ta koma. Kuma takadduna sun kammala, idan Allah ya kai mu gobe antina ta ce zan koma, saboda jiya ina koma gida bacin mun gama waya da kai da safe, sai kuma ankul ya zo ya kamun takadduna ya ce sun kammala. Tana faɗa jikinta ya yi sanyi, ta ce ba wai so na rabu da kai ba, amma kuma garinmu ya yi nisa da naka, ban sanya za in fi yi ma dan ka fahimta ba. Mahmud, idan na tafi ba lalle ne mu sake haduwa ba, saboda ba lalle ne in sake zuwa garin nan ba. Ina son ka, amma idan na rabu da kai ban sanya zan yi ba. Son ka nake Mahmud. Ya katse ta a razane, ya ce kina nufin kenan yanzu idan kika tafi na rabu da kike nan har abada? Ta ce a'a ba haka bane, za mu rinka gaisawa ta waya. Ya ce ina Aisha, gaisawar waya ba za ta taba gansar da ni akan san da nake miki ba. A duk lokacin da na buƙaci gani, idan ban ganki ba babban tashin hankali ne ke samu na, saboda ban san yadda zan kasance ba. Aisha ta kaɗe masa hankali, ta ce Mahmud ba haka bane, abba na ya saka rai da ni in karatu, babban burinsa kawai shine in yi karatu. Hasali saboda baya son haɗa da maza, ko mai yi min lesin bai ware min ba. Waya ya siya min ya ce rinka yin kokari ina duba karatu, sannan kuma ina kokari ina yi a gida, in ya dawo da shi ne muke yin bita, saboda gudun kar ma in je in fara kula samari har in ji soyayya ta shige ni. Kuma sai ga san ka ya shige ni ba tare da na yi zato ba, ban tabbatar zai shiga ba. Ya ce Aisha ki daina batun rabuwa, tabbas ba zan iya rabuwa da ke ba, na kamu da su tsanani wanda idan na rabu da ke ban san ya zan kasance ba, dan Allah kar ki rabu da ni. Ta ce Mahmud, ni ma ba zan so hakan ba, da a ci zan so hakan to da ban furta maka ba, da zan so rabuwa da kai da ban ce ina son ka ba, sannan da zan so manta da kai da ban zo gunka ba. A gani na kuma a tunanina tsakanina da kai kawai Allah subhanahu wataala shine ya haɗa mu, domin cewa shine yake haɗa bawa da bawa. Gani na shine ya saka sona a cikin zuciyarka, sannan ya ɗauki son ka ya sa a cikin zuciyata, san da ba zai iya fita ba. Ina son ka fiye da yadda kake tunani. Ya ce haka ne, na san kina so na, amma batun rabuwa ni dai ba zan iya yi da ke ba. Ta ce ina so ka fahimce ni. Labarin so ba na son saba umarnin abba na. Yanzu idan har umma na ta gaya masa cewa gobe zan zo kuma ban je ba, akwai matsala babba. Zai zaton to shin na watsar da karatun ne ko kuma na ki magana sani. Gaskiya ne zan fahimce ki a tana, amma ina so ki gane cewa dan Allah dan annabi san ki ya shige ni, ya yi gurbin da ba zai iya fita ba. Ina so ki bani kulawa ko da kin tafi. Ya ce Mahmud, na sani cewa a yanzu za ka yi raɗe da ɗan a zuciyarka kamar zan iya manta da kai ko? Ya ce ba haka ba ne. Ta ce haka ne mana. To ni dai ba zan iya mantawa da kai ba, kuma na maka alkawarin cewa ba zan taɓa sa son wani ɗa namiji a zuciyata ba. Ni ma ina saka mu wannan alkawarin. Ya ce Aisha, ko da na ce miki ba zan sa wata a zuciyata ba, na yi miki alkawari ba zan taɓa sa son wata a zuciyata ba, kuma na yi miki alkawari duk inda kike ni zan zo in same ki da kaina. Mahmud ya zo da farin ciki, amma a lokacin sai zuciyarsa ta yi sanyi, ya rasa inda zai sa kansa. Tunani ya ɗugunzuma, sannan kuma so ya ƙara a cikin zuciya, ga kalamai sun ƙara ratsa zuciya kuma sun ƙara rikirkitar da kwakwalwa. To fa suka zo za su tafi. Ta ce ni zan koma, saboda anti na ka ta neme ni ke tunanin ko na tafi wajen ne. Buɗe bakinsa sai ya ce ba za a baki fina-finan ba ne? Ta ce Mahmud, bar magana fim, sanadiyar fim na kamu da sanka, sanadiyar fim nake ganin yadda zan nuna maka soyayya, sanadiyar kallon fim gashi kuma zan rabu da kai. Mahmud, ina matukar sanka. Ta ce tabbas kamar yadda kike sona, ni ma haka nake jinki a cikin zuciyata. Yanzu shi kenan daga yau ba za mu sake haɗuwa ba? Ta ce a'a, za ka yi fitowa lokacin da zan tafi, sannan kuma sai mu sallama. Amma kuma matsalar ba na so antina ta gane halin da ake ciki, saboda za ta iya gaya wa abbana, kuma in ta gaya wa abbana gani nake za a samu matsala. Ok, ba matsala, amma ki yadda za ki fito ki kaɗai, ni kuma sai in raka ki. Ta ce to shikenan, sai Allah ya kama idan mun rabu
mun yi sallama zan kira ka a waya. Ok, ba matsala, na tafi. Mahmud ya taho yana tunanin rabuwa, yana tunanin kamar idan ta tafi ba za su kara haduwa ba. Tunanin wannan magana da ta gaya masa cewa idan ta bar garin nan ba lalle ne ta kara dawowa wannan garin ba. Shi kuma ya kasance ba masu hali ba masu arziki ba, dan talakawa ne shi, wanda hasali ma shi yana daga cikin wanda ke taimakawa gidansu wajen abincinsu. To fa washe gari da sassafe Aisha ƙillin sai ta kira Mahmud, kiransa ke da wuya, na ɗagawa ya ce salamu alaikum, maganarsa a sanye, jikinsa gaba ɗaya babu ƙarfi, sannan kuma yanayinsa ya sauya daga mai farin ciki ya kuma mai bakin ciki. Yana nan tamkar wanda aka zare mai laka, yana tafiya salo tamkar babu laka a jikinsa. Ta ce Mahmud, na fito kuma mun riga mun yi sallama da anti, yanzu tafiya zan yi. Ya ce kina daidai na? Ta ce ina nan bakin titi, ka zo ka same ni. Ya zo suka hau a daidaita sahu tare, suna tafiya, ba wanda yake wa kowa magana, zuciyan kowa bugu take, ba wanda kuma ya furta kowa wata kalma bacin gaisuwa da suka yi lokacin da suka haɗu. Tafiya suke yi, hasali ma ba su gaya mai a daidaita sahun inda za su je ba. Sai mai a daidaita sahun ya faka a gefe, ya ce bayan Allah kun hau a daidaita sahuna amma ba ku gaya min inda za ku je ba. Sai Mahmud ya katse, ya ce dan Allah kai hakuri, za a kai mu nan tasha ne, nan tashar da ake hawa babbar mota. Ya ce wani gari za ta je? Ya tambaye ta ce wani gari za ki je? Ya ta ce Nasarawa. Ya ce Nasarawa ina? Ya ce Nasarawa. Ya ce to shikenan mu je. Mai adai ta sau ya je kai su tasha. Bacin ta fito, shi kuma Mahmud ya ma tafi wani tunanin daban wanda baya ganin gabansa ma barantana ba bayansa. Ta ce Mahmud tana mai da ta mai kira na uku, Mahmud sai ya razana, ya kalli fuskarta, ya ce ai, ya ce ya haƙuri. Sannan ya fito ya janyo jakarta suka tafi a hankali, suna tafiya dai ba wanda ke kowa magana, kowa jikinsa ya yi sanyi, sannan kowa yana tunanin rabuwa da abar soyarsa. Ma'ana dai soyayya ta yi ƙarfi sosai, wanda fitattafa akwai matsala. Sanadiyar zuwan Aisha ya zama sanadiyar rikicewar Mahmud. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Mahmud TV ta ku ce, ina yin ku 100%. Labarin so kun saurari kashi na 5, sai ku dakace mu a kashi na 6, yadda za ku ji yadda aka kaya tsakanin Mahmud da Aisha.